السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت yayin da nake tattauna rayuwa da halayyar masihul mauda alaihi salam na kawo misalai da suke bayyana matsayin gaskiyarsa. Yau ma zan ci gaba da kawo wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsa waɗanda suke bayyana mana gaskiyarsa. An taɓa shigar da masihul mauda alaihi salam ƙara. Dr. Henry Martin Clark ne ya shigar da wannan ƙara. Ƙara ce wacce aka shigar da cewa wai ya yi ƙoƙarin kashe wani, kuma wannan mummunar ƙara ce, kamar yadda masihul mauda alaihi salam da kansa ya faɗi cewa wannan ƙara da Henry Martin Clark ya shigar tana da matuƙar munin da ana iya yanke mini hukuncin kisa. Sannan sai ya kawo misali da irin ƙarar da aka shigar da Isa alaihi salam wacce Yahudawa suka shigar da shi a kotun Romawa, sai ce irin wannan ƙara aka shigar da ni. Game da Isa alaihi salatu wassalam, Yahudawa ne suka shigar da wannan ƙara a kansa, amma a ƙarƙashin wannan gwamnati wanda ya shigar da wannan ƙara a kaina malamin addinin Kirista ne kuma likita, Dr. Martin Clark, wanda ya zarge ni da yunkurin kashe wani. Ya yi ƙoƙarin tattara duk wani abu da yake tunanin hujja ce, har ma ta kai cewa Malam Abu Sa'id Muhammad Hussein Batalwi, wanda ya kasance gagarumin maƙiyin wannan jama'a, shi kansa ya zo kotu domin ba da shaida. Haka zalika kuma ya yi matuƙar ƙoƙarinsa wajen gabatar da hujjarsa da kuma ƙoƙarin ganin cewa lalle wannan ƙara an kama ni da ita. Ƙara ce da aka shigar da ita a gaban Captain Douglas, wato wakilin kwamishina na Godashford. Sai masihul maudu yake cewa tana iya yiwuwa a wannan lokaci daga baya an tura shi Shimla. Ala ayya halin da a gabansa aka kintsa wannan ƙara gabaki ɗaya. Masihul maudu alaihi salam ya ce, aka shigar da dukkan wata hujjoji yadda da wuya babu wani fitacce a fannin shari'a ko kuma wani mutum mai hankali da zai ce zan iya kubuta. Wato yanayin da a wannan lokaci ya kai cewa gaskiya da ma an tura ni bayan kanta inda zan dinka jira ko dai a yanke min hukuncin kisa ko kuma a yi min ɗaurin rai da rai. To amma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kafin a shigar da wannan ƙara ya riga ya sanar da ni cewa ƙara na tahowa a kaina, haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ni cewa lalle za a kubutar da ni. Membobi da yawa daga cikin jama'ata sun san wannan bishara da na gaya musu. Saboda haka lokacin da al'amura suka yi muni, kuma makiya da masu adawa, dukkansu suna da gamsuwar cewa yanzu lalle alkali zai tura ni bayan kanta, sai a wannan lokaci ne kuma sai Captain Douglas ya ce wa ɗan sandan, kai, ni fa ina tunanin wannan ƙara ƙazafi ne. Wato alkalin ya ce bai gamsu ba, ya ce shi zuciyarsa ba ta yadda cewa an yi ƙoƙarin wannan kisan ba,
a ce wai an tura wani ya kashe Dr. Clark saboda aka je kakku sake bincike. Wato a nan ina iya cewa Allah ne ya sanya wa wannan alkali wannan tunani da ya umarci shugaban 'yan sandan da ya ƙara bincike. Masihul Mawud alaihi salam ya ce, a wannan lokaci masu adawa da ni ba wai kawai sun yi dukkan wata maƙarƙashiya ba, har ma waɗanda suke tunanin cewa wai addu'arsu ta samu karɓuwa sai suka ƙara dagewa da addu'a. Wato ba wai kawai suna ƙoƙari ba, suna matuƙar addu'ar cewa lalle a ga cewa an ɗaure ni. To amma wa ya isa ya ƙalubalanci Ubangiji? A wannan lokaci na san shi wannan Kaftin Douglas ɗin an yi masa ishara da cewa ya ɗaure ni, amma sai dai shi alƙali ne mai adalci. Sai ya ce ba za mu yi irin wannan mummunar halayya ba. Ma'ana dai yana nufin cewa idan abin ba daidai ba ne ba zan yanke hukunci a bisa rashin adalci ba. Ala ayi halin sai aka danka ƙara bincike ga Captain Lee Marchant. Sai shi kuma wannan kaftan ɗin ya kirawo Abdulhamid da ya faɗi gaskiya. Abdulhamid sai ya sake faɗin labarin da ya gaya wa wannan wakilin kwamishina. To, yanzu an riga an gargaɗe shi dama cewa idan aka samu saɓani a cikin kalamansa za a ɗaure shi. Wannan shi yasa sai ya ci gaba da maimaita abin da ya faɗi da. To, amma Captain Lee Marchant sai ya ce masa, ai dama can abin da ka faɗi kenan, amma kuma alƙali bai gamsu da kalamanka ba, saboda yana tunanin cewa ba gaskiya kake faɗi ba. Saboda ka sai Captain Lee Marchant ya ƙara tsagwaita masa. Da ya ga cewa ya tsagwaita masa sai Abdulhamid ya faɗi, ya duƙufa a gabansa yana kuka yana cewa ka kubutar da ni. Kaftin ya tabbatar masa da cewa ya faɗi gaskiya zai ba shi kariya. Sai ce gaskiya shi tilasta masa aka da ya faɗa haka. Sannan sai ya ce Mirza Sahib wato Masihul Ma'ud bai taɓa tura shi ya yi kisa ba. A nan gurin sai kaftin ɗin ya yi farin ciki, sannan ya tura saƙo ga wakilin kwamishina ya ce mun yi watsi da wannan ƙara. Daga bisani an gabatar da wannan ƙara a Godachpo, inda Captain Lee Marchant ya zama mai shaida, inda ya faɗi gaskiya a bisa rantsuwa da yi. Masihul Maudu alaihi salam ya ce, a lokacin a wannan a kotu na lura ga cewa wakilin kwamishina ɗin ya yi farin ciki, sannan kuma ya nuna fushinsa ga mabiya addinin Kiristan nan da suka shigar da wannan ƙarya a gare ni. Sannan sai ke ce mani kana iya shigar da su ƙara kai kuma domin ka ƙwaci haƙƙinka. To amma sai ya ce tunda ni ba mai son ƙara ba ne, sai na rabu da su saboda ni ai na riga na shigar da ƙarata a gurin Ubangiji. A wannan lokaci Mr. Douglas ya rubuta hukunci, mutane da yawa sun taru a waje, yayin da yake faɗin hukuncinsa sai ya ce mini barka, an sake ka, an sallame ka. Masihul Maudu alaihi salam ya ce, a wannan lokaci na lura da cewa duniya baki ɗaya tana adawa da ni, kuma shine abin da ke faruwa. Idan al'amura suka cakuɗe, za ka ga ko bangon gidanka ma yana kai maka sara. To, amma kuma haka Allah ke kubutar da masu gaskiya. To kuma Allah subhanahu ta'ala ya kubutar da ni. Sannan game da wannan batu dai, akwai wani lauya wanda ba ɗan Ahmadiyya ba, wanda ya shaidi gaskiya da kyakkyawar ɗabi'ar Masihul Maudu alaihi salam. Sunan wannan lauya shine Maulvi Fadluddin. Kamar yadda Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani ya rawaito a cikin littafinsa Hayati Ahmad inda yake cewa, wata fitacciyar halayya da kyakkyawan al'amari da ya bayyana gaskiyar Masihul Maudu alaihi salatu wassalam shi ne abin da muka gani da ya faru a lokacin wannan ƙara da kuma yake gayyana mana irin ƙaunar Masihul Maudu da yake wa gaskiya. Saurari abin da marigayi Maulawi Fadluddin Sahib ya faɗi, kamar yadda wani ɗan uwana Lala Dina Nat, editan jaridar Dish da kuma Hindustan ya faɗi. Waɗannan jaridu ne guda biyu. Shi wannan mutum bakin da ne, amma kuma abokin Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani ne, inda mutumin yake cewa, shin ka san yadda nake matuƙar mutunta Mirza Sahib, wato ma'asasin jama'ar musulmi Ahmadiyya kenan.
sai ke cewa na ɗauki matsayinsa da matuƙar girma, ko da yake game da da'awarsa ta ɓangaren ra'ayi, wato kamar yadda lauyan ke faɗi, ni ina ganin ya yi kuskuren fahimtar su, wato da'awarsa ba gaskiya ba, amma dai duk da haka mutum ne mai matuƙar taƙawa da nagarta, ruhi ne mai tsarki, sannan mutum ne wanda yake da babban matsayi a fannin addini. Wannan kuma gaskiya ba wai ra'ayin kaina ba ne ba, a sanadiyar abin da ya faru ne. Sai yake cewa, shin ka san Hakim Gulam Nabi Zubdatul Hukuma, kuma ka san Mabi Fadluddin Sahib, wannan lauyan? Wato a nan wannan bakin da editan yake kawo abin da yake faruwa, sannan sai yake gaya masa abin da ya faru game da Maulawi Fadluddin Sahib, ya ce shi ma ya san shi. Sai ce mukan taru a gurin Hakim Sahib a wannan lokaci da yammaci. Wata rana mutane da yawa abokai suka taru, sai batun Mirza Sahib ya taso. Wani mutum ya fara nuna adawa gare shi, to amma kuma yadda yake adawar ya nuna cewa ba mutum ne mai nagarta da taƙawa ba. Wannan edita bakin da sai yake cewa da jin haka, sai Maulawi Fadluddin Sahib ya yi matuƙar baƙin ciki da jin haka, cikin shauƙi sai yake cewa, ba shakka ni ba mabiyin Mirza Sahib ba ne, ba ma yi imani da da'awarsa ba, ko ma dai me zai faru. To amma dai duk da haka na yarda da nagartarsa da kuma kyakkyawar halayyarsa. Ni lauya ne, mutane a fannoni daban-daban sukan zo su nemi shawara ta game da ƙara. Na haɗu da mutane daban-daban a kotu, sannan kuma na haɗu da lauyoyi daban-daban da muke ƙalubalantar juna a kotu. Sannan game da mutane waɗanda ma suke da cewa suna da takawa, da ba za ka taɓa sanin cewa ko suna da yaudara ba, amma idan aka shigar da al'amura ƙara, sai ka ce musu ga abin da za su faɗi, ba sa shayin su sauya wannan maganar, matuƙar suna tunanin za su ci nasara. To amma a rayuwa ta baki ɗaya, Mirza Sahib, wato mu'assasin jama'ar musulmi Ahmadiyya, shine kaɗai wanda ban taɓa ganin ya bar gaskiya ba. Na kasance lauya ne a ɗaya daga cikin abubuwan da aka shigar da shi ƙara, wato yana ishara zuwa ga wannan batu na Henry Matayan Clark. A nan gurin sai na ce masa ga abin da za ka faɗi, wanda ya ɗan sauya gaskiya. Amma bayan ya gama karantawa sai ce kai akwai ƙarya a cikin wannan batu. Sai na ce masa, ai wanda aka zarge shi ba a tambaye sai rantse, kaga kana da ‘yancin ka faɗa abin da za ka faɗi kenan. Sai Masihul Ma'ud yake ce masa, doka na iya yadda da ka faɗa abin da ka so, amma Allah bai yadda ba. Allah bai yarji wa mutum ya yi ƙara wai don bai rantse ba kafin ya fara magana. Kuma gaskiya wannan ba ita ce ma'anar doka ba. Saboda haka ba zan taɓa faɗin wani abu wanda ya saɓa wa gaskiya ba. Saboda haka ni zan faɗi al'amura ne game da yadda na sani gaskiyarsu kawai. Maulawi Sahib sai ya ce, to kana da sannu kenan kake nema ka cilla kanka cikin sarƙaƙiya. Masihul Mauda alaihi salam sai ya amsa da cewa, ai in sanya kaina cikin sarƙaƙiya da gangan shine in faɗi abin da bai dace ba, abin da ba gaskiya ba, har in kai ga samun fushin Ubangiji. Wannan kuma ba abu ne da zai faru ba. Laladina Nat Sahib yake gaya Shek Yaqub Ali Irfani abin da ke faruwa. Sannan sai ya ci gaba da cewa, Mabi Fadluddin Sahib yana cewa, Masihul Mauda alaihi salam ya faɗi wa'annan maganganu ne cikin shauƙi, yadda fuskarsa ta bayyana cewa lalle ya yi riko da gaskiya. Wato bayan jin haka sai wannan lauya ya ce wa Masihul Mauda alaihi salam, ya ce, to ai baka buƙatar in wakilce ka kenan a kotu. Sai ya ansa da cewa, ai gaskiya bana tunanin cewa zan samu alfanu daga gare ka ko daga wani wanda zai amfanar da ni ko kuma ya cutar da ni. Ni ai na yi tawakkali ga Ubangiji ne wanda yake ya san sirrin zuciyata. Na naɗa ka a matsayin lauya ne saboda Allah ne ya shimfiɗa wannan tsari da cewa akwai buƙatar a ɗauki lauya, da kuma cewa na san cewa kai mutum mai gaskiya ne a wajen aikinka. Amma ba wai don za ka amfanar da ni ko kuma za ka cutar da ni ba, a'a kawai tsari ne da Allah ya shimfiɗa shi nake bi. Maulawi Fadluddin sai ya sake cewa, don ni in dai ka bi wannan tsari to ga abin da na faɗi, ga abin da na bada ka faɗi. Masihul Mauda alaihi salam ya ce, a'a ka faɗi gaskiyar abin da na faɗi ba tare da kayi tunanin mai sakamakon zai zama ba.
kuma kada ka sauya ko da kalma ɗaya, kuma ina gaya maka bisa yaƙini cewa wannan abin da za ka faɗi na gaskiya zai fi kai wakiltar da za ka yi mana a matsayin lauya tasiri, kuma da yardar Allah al'amura za su gyaru, kuma ko da daga bisani an yanke min hukunci, to ba zan damu ba a gaban duniya, domin ni a wannan lokaci zan yi farin cikin cewa ban saɓa wa mahalicina ba. Laladina Nat yakan cewa Mabi Fadluddin Sahib sai ya gabatar da kariya ga Masihul Maud alaihi salam cikin shauƙi bisa ikhlasi, kuma kai tsaye ya rubuta duk abin da abin Masihul Maud ya faɗi. Wato wannan kuma irin ita ce bayyanar ƙudurar Ubangiji, a sanadiyar wannan magana da ya faɗi sai Allah subhanahu ta'ala ya kubutar da shi. Mabi Fadluddin Sahib ya bayyana gaskiyarsa da jaruntarsa da jurewarsa wajen ƙalubalanta dukkan wani mawuyacin hali saboda gaskiya, wanda kuma ya kasance ya sanyaya zuciya da gwiwar duk waɗanda suke wannan guri, ko waɗanda suke adawa da shi sai da suka shiru. A wannan lokaci sai wani ya tambaye shi, to idan haka ne kai me yasa baka zama mabiyinsa ba? Sai an sa masa da cewa to ai wannan ra'ayina ne, ba kuma da ‘yancin ka tuhume ni game da ra'ayina. Ba shakka shi mutum ne mai matuƙar gaskiya, kuma ina matuƙar mutunta shi zuci da baki. Har ila yau game da wannan batu akwai wata ruwaya daga Masta Nazir Hussain Sahib wanda yake cewa marigayi Maulawi Fadluddin Sahib wanda yake babban lauya ne a babban kotu, yana da ƙaƙƙarfar alaƙa da Masihul Maud alaihi salam, domin yakan je ya wakilce shi ƙararraki a kotu. To ya taɓa gaya mana cewa ya ɗauki Masihul Maud alaihi salam a matsayin ginshiki da jigo na riƙon gaskiya. To ni kuma sai na tambaye shi mai yasa haka, sai ya bayyana mani wani abu da ya faru game da Masihul Maud alaihi salam, inda yake cewa a cikin wata ƙara da aka shigar tsakanin Masihul Maud da kuma Deputy Martin Clark, akwai wani mutum mai suna Abdulhamid da ya ba da shaida cewa wai Masihul Maud alaihi salam wai ya tura shi ya kashe Martin Clark. A wannan lokaci sai Maulawi Fadluddin Sahib wanda yake shine mai wakiltar Masihul Maud a matsayin lauya sai ya ce masa, a kotu kawai kai ka ce baka san Abdulhamid ba, daga nan sai kawai sai ka bar mana sauran, mu muka san yadda za mu yi a matsayinmu na lauyoyi. Wato lauyan wanda yanzu ya riga ya rasu ya ce ya tabbatarwa da Masihul Maud alaihi salam ta kowanne hanya cewa idan kawai zai ce shi bai san Abdulhakim ba, to komai zai ci nasara, in ba haka ba za a ci nasara ba. Lauyin ya ce bayan Masihul Maud alaihi salam ya ji abin da ya faɗi, sannan sai an sa masa cewa na zo duniya ne domin tabbatar da gaskiya, ba zan taɓa ƙarya ba, ko da za a ɗaure ni ɗaurin rai da rai. Na san Abdulhamid yakan zo Qadiyan, ba zan taɓa ƙaryata saninsa ba, ko ma dai mai zai faru. Lauyan wato marigayi Fadluddin Sahib sai yake cewa, to ai kuɓutar da rayuwarka shine wajibi, idan ba ka son kai ƙarya, to aƙalla dai ka ba su ansa wacce ba za ta nuna ƙarar cewa ka san shi ba, wato kada kai ƙarya amma ka yi magana mai harshen damu. Daga nan sai Masihul Maud alaihi salam ya ce masa, kowanne ma ba zan yi ba, Allah ya turo ni ne domin in ba da wakilci da misali na rayuwarsa, ba zan iya faɗin irin waɗannan kalmomi domin in kubutar da rayuwata ba, ko da zan rasa rayuwata wajen faɗin gaskiya, to ainihin nasara ce a gare ni. Marigayi Fadluddin Sahib ba ɗan Ahmadiyya ba ne, sai ke cewa a nan gurin sai muka yanke ƙauna, musamman da aka je kuma kotu aka faɗi abin da Masihul Maud ya faɗi, sai Masihul Maud ya ce shi ya san Abdulhamid, to a nan sai muka gamsu cewa da wuya a sallame shi. To amma da suka shaidi irin taimakon da Allah ya bashi a wannan lokaci, sai suka yi mamakin yadda Allah ke taimakawa wanda ya turo, kuma wanda a irin wannan mawuyacin hali aka sallame shi cikin mutunci, kuma ya fito yana mai matsayin mai nasara. Masihul Maud alaihi salam yake cewa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku sani fa an yayyanka su, amma duk da haka ba su bar faɗin gaskiya ba, sun cimma wannan babban nasara yadda da wuya ka samu kwatankwacinta a tarihi.
mai yasa suka ci wannan nasara saboda suna da ikhlasi da gaskiya da matuƙar biyayya. Akwai wasu waɗanda suke masu matuƙar tawakkali ga Ubangiji kuma suna yin aiki domin neman yardarsa ne, kuma suna da yaƙinin cewa taimakon Allah zai zo. A sanadiyar haka ba su taɓa yin ƙarya ba. Waɗanda suke na Allah na gaskiya ba sa ƙarya ba kuma sa ɓoye gaskiya. Da wani zai tambaye ni kayi da'awar kai ne Masihul Mauda alaihi salam, to zan bayyana muku yadda zan amsa. Domin babu abin da zai amfanar in ban da gaskiya da jarunta. An shigar da ni ƙararraki, amma daga ƙarshe menene sakamakon? Shin wani zai taɓa cewa mun gudu saboda wannan ƙara? Irin wannan yana iya zama shirka, wato tarayya da Ubangiji. Na yi imani da cewa Allah tabbatacce ne, kuma yana taimakawa bawansa mai ikhlasi. Ina ce muku bisa gaskiya cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah da tsarkakakkiyar zuciya, to Allah zai kasance tare da shi. Addinin Musulunci shine addini kaɗai da yake da wannan fitacciyar siffa. Wannan albarka ba ta keɓanta ga shi ba, Masihul Mauda alaihi salam ga kowa ne. Duk wanda ya zama mai ikhlasi da tsarkakakkiyar zuciya, Allah zai taimaka masa kuma Allah zai ci gaba da kubutar da shi. Sannan akwai kuma shaida ta wani bakin da wanda ya san Masihul Maud tun daga yarinta. Ya ce, na san Mirza Gulam Ahmad tun yana yaro, shekarunmu ɗaya. Sannan kuma ina da alaƙa da Qadian, kuma har yanzu na shaidi irin kyawawan halayyarsa wanda da yake da su tun yana yarinta. Wato yana bayani game da halayyar Masihul Maud. Sai ya ci gaba da cewa mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai nagarta, kuma kai hakika ina iya cewa farmasha wato Ubangijinsu ne ya bayyana siffarsa ta a jikin Masihul Maud alaihi salatu wassalam. Babban ɗan Masihul Maud alaihi salam Mirza Sultan Ahmad ya rubuta cewa mahaifina a kodayaushe yana hidima ga addini ne. Mutanen gidan sun yi matuƙar tawakkali da yarda da shi, haka ma mutanen ƙauyenmu, kuma ko da waɗannan ‘yan uwa waɗanda suke adawa da shi, amma duk da haka sun yi imani da nagartarsa, har ta kai idan an samu saɓani sai su ce duk hukuncin da ya yanke za mu yadda, domin komai kowa ya riƙe shi a matsayin mai gaskiya kuma mai amana. Hadarat Muslih Ma'ud yake cewa mahaifin Masihul Maud alaihi salam wata rana ya shiga damuwar ta yaya ɗansa zai dinka samun abinci, tunda shi bai damu da ayyukan da muke ba kuma bai damu da ya je wani aiki ba. To akwai wani mabiyin addinin Sikh wanda yake ‘ya'yansa guda biyu sukan ziyarci kakanmu. To ɗaya ya taɓa gaya min wani abin da ya faru, sai ke cewa babban wato Mirza Sakib ya ce, je kakka yi wa Gulam Ahmad da magana wanda yake shekarunku guda. Yi masa nasiha da cewa aƙalla idan baya son aikin da dangi suke, to za mu nema masa aiki a wani gurin. Saboda haka sai je ya isar da wannan sako ga Masihul Maud cewa mahaifinka fa yana baƙin cikin baka aiki. Ya ƙara da cewa mahaifinsa ya ce idan ya rasu shi zai dogara ga yayyansa ne ko ‘yan uwansa, idan haka ne to ya zo a sama masa aiki. Da jan haka sai Masihul Maud alaihi salam, mahaifina kawai damun kansa yake, ya sani cewa ni fa ai na riga ina hidima ne ga wanda nake so in yi wa hidima, wato Ubangiji. Wato duk da dai kakanmu ya kasance ya dukufa game da neman duniya, wannan mutum mabiyin addinin Sikh ya ce da na isa ga wannan sako ga Masihul Maud alaihi salam sai ya shiru, sannan sai ya ce idan ɗana Mirza Gulam Ahmad ya faɗi haka, to haƙiƙa ya faɗi gaskiya domin shi bai taɓa ƙarya ba. Hazrat Mirza Bashir Ahmad ya rawaito cewa na tuna sosai da sosai, kuma abu ne da ba zan taɓa mantawa cewa a 1916 lokacin da Mr. Walter wanda shi ne sakatare na YMCA ya zo domin bincike game da jama'ar musulmi Ahmadiyya, sai ya nemi a nuna masa tsofaffin sahabbai. A wannan lokaci mun shi Arura Sahib yana Qadian, aka gabatar masa da Mr. Walter inda suka gana a masallacin Mubarak. Bayan sun ɗan tattauna, Mr. Walter ya tambayi mun shi Sahib wacce hujja ce ta gamsar da kai game da Masihul Maud da gaskiyarsa. Mun shi Sahib sai ya amsa da cewa ni ba mutum bane mai zurfin ilimi, haka kuma ba wai na san hujjoji na ilimi ba na malamai, amma abin da ya fi burge ni sosai da sosai ita ce rayuwar shi kansa
masihul maudu alaihi salam. Ban taɓa ganin mutum mai matuƙar gaskiya da ikhlasi da tawakkali kamar sa ba. Idan ka gan shi ba mai ganinsa da zai taɓa ce maka maƙaryaci ne. Game da ni gaskiya zan sadaukar da rayuwa ta gare shi kuma ba na buƙatar wata hujja ta littafi. Da ya gama faɗin haka sai mun shi sahib ya shauki da tunanin rayuwarsa da suka yi da masihul maud har ta kai yana zubar da hawaye yana shashsheka. A wannan lokaci shi kansu yanayin min sawalta wanda yake wannan tambayoyi sai da mutane suna iya cewa lalle jikinsu ya yi sauyi, sanyi, fuskarsa ta yi fari. Daga bisani a cikin littafinsa wanda ya shahara da Ahmadiyya Movement ya rubuta wannan sharhi inda yake cewa irin mutumin da ya samar da irin wa'annan sahabbai aƙalla da wuya ka iya kiransa maƙaryaci ko kuma mayaudari. Hazrat Miyan Rakim Bakshaf Sahib ya rawaito cewa na taɓa haɗuwa da wani mutum mai suna Muhammad Ibrahim wanda ɗan Ahmadiyya ne. Mun tattauna na ɗan wani lokaci kuma a sanadiyar haka na gamsu. Wannan dare na yi mafarki inda mu huɗu ne ‘yan uwa muka ɓace a cikin kogo muka kasa fitowa. Na hau ta wani guri inda na hau saman tsaunin sai na ga wani jirgi wato layin dogo yana gudu amma kuma a can sama ne. Sai na tsaya ina mamaki ta ya zan shiga. Wannan mutum da ke saman sai kira ni ya ce, riƙi wannan igiya da aka cillo daga sama ta nan ne kawai za ka iya hawa. Wato duka a mafarki ya ga wannan. Sannan sai ke cewa washe gari Ibrahim Sahib ya iso kofar gidana na gaya masa mafarkina inda ya fito da Alƙur'ani sai ya bayyana mini ma'anar ayar wa atasimu bi hablillah, wato ku yi riƙo da igiyar Allah. Saboda haka sai na rubuta wasiƙa domin in yi mubaya'a kai tsaye. Amsar ta zo cewa an karɓi mubaya'arka amma kuma dole in zo Qadiyan da kaina. Wannan ita ce amsar da Masihul Ma'ud ya turo mini ko kuma ma kowa dai waye ya rubuto ko wakilinsa ne ko sakatarinsa. Saboda haka sai na shirin zuwa Qadiyan ba tare da jinkirtawa ba. Lokacin da na shiga jirgin ƙasa a Amritsar, to a wannan lokaci sai na haɗu da wasu mabiya addinin Sikh guda uku suka tambaye ni ina za ka. Sai na ce musu zuwa Qadiyan. Sai suka ce Qadiyan ta Mirza? Sai na ce can zani. Sai suka ce to. Sai na ce ku gaya mini yaya halayyarsa suke. Na tambayi wannan ba don ina da shakku ba domin na riga ne mafarki game da shi, amma don kawai in ƙara gamsar da zuciyata in ji mai sauran mutane za su faɗi game da Masihul Maud. Sai suka ce ai shahararre ne, yayi da'awar shi Ubangiji ne. Wannan shi ne abin da wannan mabiyan addinin Sikh ya faɗi. Wannan ita ce tunaninsu, wato cewa wai Allah subhanahu ta'ala ya turo shi da wahayi kuma Allah ya turo shi domin ya kira mutane zuwa ga Ubangiji. Ala ayi halin sai suka ce wato kawai saboda wato neman tarzoma ko da yake na yi mu baya amma duk da haka wani mummunan tunani ya zo zuciyata. Sai na ce masa na san Mirza Sahib a Sialkot suna aiki tare da mahaifina kuma sukan shan taba. Wato na faɗi haka ne kawai domin barkwanci. To idan ban manta ba cewa imani fa a farkonsa yana da rauni. Sai na ce musu ala ayyi halin Masihul Maud alaihi salam sukan shan taba tare. A wannan lokaci sai wannan mabiyan addinin Sikh ya ce miyan kada ka sake faɗin haka. Mutum ne mai sauƙin kai da tsarki, mutum ne mai matuƙar gaskiya kuma mai aminci. Ya shahara har ta kai cewa inkiyarsa ita ce gaskiya. Idan mutane ma a cikin jama'ar mu suka faɗi gaskiya za a ce masa kai ɗan Mirza Gulam Murtaza ne, saboda gaskiyarsa ta yi fice sai ya zama abin inkiya. Ɗan shugaba ne, wato Masihul Maud alaihi salam ɗan shugaba ne na Qadiyan kuma muna matuƙar mutunta shi. Ko da yake da sanni ya sauya har ta kai cewa daga bisani yana cikin gida baya yawan fitowa. Wato ma'ana dai Masihul Maud alaihi salam ya zaɓi rayuwar ya keɓe kansa. Wato ya zauna a cikin gida yana nasa sihirinsa. Wato wa'annan su ne mutane waɗanda ba su da addini, saboda haka tunaninsu da yake ya keɓance kansa wai yana wani sihiri ne. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin yaɗa sihirinsa a kowanne kusurwa ta Qadiyan. Wato ya karɓe zuciyar mutane da gaskiyarsa. Duk wanda ya zo daga wata addini za ka ga ya gaya masa gaskiyar musulunci sannan ya nuna addininsa ƙarya ne.
sannan sai suka ce ya zo daga sama ne. Wannan shine abin da mutanen nan suka gaya masa. Da ya ji haka sai ya ce, lokacin da na iso gidan baƙi a Qadian, akwai mutane uku ko huɗu a wannan lokaci, sai na ce wa kaina, to bari in sake gwada waɗannan mutanen da har ila yau. Bari in ga cewa shin na yanke hukunci mai kyau, saboda haka sai na yi wa waɗannan mutane maganar da bata kamata ba. Amma kawai sai na ga sun amsa mini cikin kirki da mutuntawa. To, domin ina son in ga wace irin tarbiyya aka yi musu. Maimakon yadda na mu'amalance su cikin tsauri, sai na ga su kuma sun mutunta mini. Sai na ce musu, to ina son in gana da Mirza Sahib. Sai suka ce, ai ya tafi tattaki, saboda haka da wuya ka iya haɗuwa da shi yanzu. To yayin da nake yawo a cikin Qadian, zuciyata sai ta damu. A sanadiyar tsananin zafi sai na ga bari in koma. Wato a wannan lokaci imaninsa bai kai fafa ba. To a hanya sai ya haɗu da wani balarabe. Wannan balarabe ya ce masa, ɗan uwa, ai ka zo Qadian ne, kafin ka tafi ya kamata ka haɗu da Masihul Ma'ud. Idan har ka iso wannan guri, kamata ya yi ka haɗu da Masihul Ma'ud. Ba za ka sake samun wannan dama ba. Sauran za su zo, kuma kaga ba za ka sake wata dama ba. Yanzu kana da dama, ka je ka haɗu da shi. To amma ban damu ba, sai na cewa wanda muke tafiya, Allah mu tafi Allah, zafi ya dame ni, kuma har yanzu ban mu haɗu ba, gwanda ni kawai in koma. Sai ya ce, to kuma a daidai wannan lokaci sai aka yi kiran sallah, sai na ce wa kaina, bari in fara sallah kafin in tafi. Saboda haka sai na koma na nufi masallaci. Wannan balaraban da ya haɗu da shi da, wanda ya ce masa kar ya tafi, sai ya zo gare shi inda ya ce masa, ɗan uwa, tun wannan lokaci na kasance na yi sujjada, ina ta addu'ar Allah ya tsare ka a wannan guri, wato ya barka a wannan guri domin ka haɗu da Masihul Maud. Wannan ita ce ikhlasin wannan balarabe. Ya ce zai tafi, amma balaraban ya ce hanyar kawai ita ce in gabatar da al'amura gaban Ubangiji ta hanyar sujjada. Ya ce tun a wannan lokaci ne sujjada, Allah subhanahu ta'ala ya baka ikon ganin Masihul Maud kafin ka tafi. Sannan sai mutumin ya ci gaba da cewa, na haɗu da Masihul Maud alaihi salam, ya zo ya zauna a wajen taro, na tsaya gabansa, sai na ga cewa ni a wannan lokaci na tsaftace dukkan wato gemuna, na aske shi da sauransu. Masihul Ma'ud alaihi salam ya zauna, amma ya juya min baya. Sai na ce, matukar ban ga fuskarsa ba zan gamsu ba. Ko da yake na riga na yi mubaya'a ta hanyar wasiƙa, amma har yanzu ban da yaƙini a zuciyata. Sannan kuma game yadda labarin sai yake, lalle bai yi yaƙini ba. Daga nan sai Masihul Ma'ud ya ɗaga fuskar, sai dube sama. A wannan lokaci sai na jiskata ta ce, lalle kai mutum mai gaskiya ne. Wato na ji zuciyata tana cewa gaskiya gaskiya. Sannan bayan lokaci sai ya sake ɗaga kansa, sai na ce, amanna, na yi imani, wa saddaqana, kuma mun faɗi gaskiya, lalle kai mai gaskiya ne. A karo na uku da ya ɗaga kansa, a wannan lokacin kuma na sallama. Sannan sai aka fara sallar jam'i. Bayan an idar, Masihul Ma'ud alaihi salam sai ya nufi cikin gida, yayin da wani mutum ke tsaye a kofar gida. Sai ya ce, ya Masihul Ma'ud, dan Allah ka taya ni da addu'a. Sai Masihul Ma'ud ya ce masa, ai dama kai mini addu'a, ni ko makiyana ma ina taya su da kyakkyawar addu'a, balle waɗanda suke mabiyana. Hazar Khalifa Nizamuddin Sahib ya rawaito cewa daga Sialkot na tafi Shikarpo a Sin domin neman aiki. A wannan lokaci ina da adawa da Masihul Ma'ud alaihi salam, ina da abokai a Amritsar, saboda haka sai na tafiya daga wannan gurin zuwa Shikarpo. Daga Amritsar na so in tafi Sialkot, amma kuma in yi bacci ya ɗauke ni, sai na ga cewa jirgin ya riga ya wuce. Da na farka na ji cewa ai jirgin ya wuce, sai tunani ya zo ga zuciyata cewa ai gidan Mirza ba shi da nisa, wato ƙauyensa ba shi da nisa a nan, bari in je in gan shi. Sannan sai na tambaya yaushe kuma jirgin Batala zai tafi, sai aka ce bayan rabin awa. Saboda haka sai na sai tikiti na isa Batala, inda na ƙarasa Qadian. Na isa lokacin sallar la'asar ne, inda na haɗu da Malam Abdulkarim Sahib, wato ya san shi tun suna Sialkot, domin shi ma daga can ne. Sai yake ce masa ya yi matuƙar farin cikin gani na, muka yi sallar la'asar tare. Washe gari Mabiya Abdulkarim Sahib ya gaya Masihul Ma'ud game da ni. Sannan sai yake cewa kusa da wata 'yar ƙofar tagar da ke masallaci, Masihul Ma'ud alaihi salam ya karɓi mubaya'a ta. Wato sai mutumin yake cewa kawai da ganin fuskar Masihul Ma'ud alaihi salam, sai zuciyata ta gamsu cewa duniya ƙarya ce, amma gaskiya fuskar wannan mutum ba ta ƙarya ba ce, domin akwai wata fitacciyar siffa
da take haskawa daga gare shi mai ratsa zuciya. Haka zalika Hazrat Hakim Abdulrahman Sahib ya rawaito cewa lokacin da mahaifina yi wa Masihul Maud alaihi salam mubaya'a, na je Chak lamba ta 276 kusa da Gujra, wato gurin da ake tura wasiƙu. A wannan yanki mutane sun naɗa shi a matsayin liman. Lokacin da yake batun koyar da Alƙur'ani sai batu na mutuwar Isa ya zo, inda ya tattauna shi na tsawon lokaci. Mutane suka yi mamaki, sannan sai yake cewa akwai wani mutum da ake kira Wazir Din, wanda shine wakilin wannan ƙauye. Wata rana Wazir Din sai ya tura saƙo ga Hakim Sahib, ya ce ina buƙatar a kawo mini babban tukunya. A wannan lokaci mutane sukan ajiye babban tukunya ne domin a dafa abinci ga baƙi, sai dai kuma ga shugabannin gari. To a wannan lokaci akwai masu kyau a Gujaran Wala, sai ce zo mu je mu sayi wata. Sai na ce masa, idan kana son ka sai babbar tukunya mai kyau, to maimakon haka zo mu je Batala inda aka fi haɗa masu kyau. Lokacin da muka isa Batala sai na ce wa Chaudhry Wazir Din, to ai gidan Mirza Sahib a Kadiyan yake ba shi da nisa daga nan. Mutum ne mai gaskiya kuma na riga ne masa mubaya'a, zo mu je tare. Daga nan sai Chaudhry Sahib ya ce, ni na shaida cewa hakika shi mai gaskiya ne. Chaudhry Sahib ya riga yana da masaniya game da Masihul Maud alaihi salam, domin ya ce a Sialkot da ni da Mirza Sahib mun yi aiki tare. Ni na kasance ina matsayina na jisira, shi kuma yana aiki a ofis. Sannan Hakim Sahib da Chaudhry Sahib suka je siyan wannan tukunya, sun tattauna game da Masihul Maud. Sai ce lalle Wazir Din yake cewa Masihul Maud mai gaskiya ne, mun haɗu da shi, ba mutum ne mai karɓar cin hanci ba, mutum ne mai gaskiya da sauransu. Ya ce irin wannan mutum ba zai da'awa ta ƙarya ba. Saboda haka zo zan bi ka. Saboda haka Chaudhry Sahib shi kansa shi ma ya je yau Masihul Maud alaihi salam mubaya'a. Sannan Miya Feroz Din shi kansa yake cewa sunan kakana Miyan Nizamuddin. Lokacin da Masihul Maud alaihi salam ya zo Siyalkot domin neman aiki, kakana ya sama masa gidan haya a Salu Gujar a wannan yanki. Masihul Maud alaihi salam yana da wani zobe na gwal da ya gada daga gurin kakansa, wanda yake da nauyin masha 6, inda ya tura zuwa gidansa. Don haka kakana yana da kyakkyawar alaƙa da Masihul Maud alaihi salatu wassalam. Lokacin da Masihul Maud ya da'awarsa, kakana ya yi mubaya'a na ɗan wani lokaci, sannan ya gaya danginsa cewa da iyalansa, na san shi tun san da yana aiki a wannan gurin, domin haka dukkan ku kuma ku yi masa mubaya'a kai tsaye, domin wannan ba makaryaci ba ne, ba kuma fuskan makaryaci ba ne. A sanadiyar haka dukkan danginmu suka yi wa Masihul Maud alaihi salam mubaya'a 1882. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ya rawaito cewa mun shi Abdulaziz Sahib Ojali ya rawaito cewa a 1890 ina hidima a ƙauyen Jagafar Koliya ta Hasil da ke Godashpo. A 1891 bayan ƙoƙari sai na samu sauyin wajen aiki zuwa Sekan a Tahil Godashpo. A wannan lokaci ni ba ɗan Ahmadiyya ba ne, amma na ji batu game da Masihul Maud alaihi salam. Ni ba na adawa da shi, amma dai abin da ya hana ni masa mubaya'a shine dukkan malamai suna adawa da shi. Bayan na isa Sikwan sai na saba da Miyan Jamaluddin Sahib da Imam Din Sahib da Khairuddin Sahib, sai suka bani littafin Masihul Maud alaihi salam Izala Auham na karanta. Bayan na idar da sallah sai na ci gaba da karanta shi. Yayin da nake karanta shi sai gaskiyar Masihul Maud ta dinka rada zuciyata tamkar kusar da aka buga. Duk wata shakka ta kau. Bayan wasu 'yan kwanaki na yi tafiya zuwa Qadian da Miyan Khairuddin, sannan kuma a wannan lokaci ne na fara ganin Masihul Maud a kusa da Gol Kamar Sahib. Sai na ce wa Miyan Khairuddin Sahib, wannan ba fuskan makaryaci ba ce ba, saboda haka sai na yi masa mubaya'a. Haka zalika kuma Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ya rawaito wani abu game da Hazrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib.
inda yake cewa sa Chaudhry Muhammad Zafar Khan Sahib ya rubuto mini cewa lokacin da na samu damar ganin fuskar Masihul Maud a karo na farko a Lahore, a wannan lokaci a zuciyata dama can ba ni da adawa game da aƙidarsa. Abin da kawai ya ratsa zuciyata a wannan lokaci shine wannan mutum mai gaskiya ne, kuma duk abin da ya faɗi gaskiya ce. Haka kuma Allah subhanahu ta'ala ya cusa irin ƙaunar da ke zuciyata a gare shi, har ta kai cewa ina matuƙar ƙaunar gaskiyar Masihul Maud. Ko da yake ni ɗan yaro ne, amma tun daga wannan lokaci har yau ban taɓa buƙatar wata hujja ta gaskiyarsa ba. Daga nan kuma al'amura sun ci gaba da bayyana inda suka ƙarfafa imanina, amma duk da haka na riga na yi wa Masihul Maud alaihi salam mubaya'a kawai a sanadiyar ganin fuskarsa. Wannan abin ne kuma ya ci gaba da zame mana hujja ta gaskiyar da awarsa. Saboda haka a haka na ɗauki kaina a matsayin ɗan Ahmadiyya tun daga ranar 3 ga watan Satumba 1904, wato rana ta farko da na fara ganinsa. Haka zalika Hazrat Miyan Sadar Din Sahib yake cewa lokacin da na yi mubaya'a sai na ce wa mahaifina, shin ka san me yasa mutane suke yawaitar zuwar kadiyan da yawa? Sai ya ce mana ban sani ba. Sai na ce masa, Mirza Sahib ya ce wai shi Masihul Ma'ud ne. Mahaifina ya ce wannan zance gaskiya ne, domin na san wannan mutum tun yarinta baya ƙarya, bai taɓa ƙarya ba kuma. Masihul Maud alaihi salam ya ce, yanzu dubi yadda Allah subhanahu ta'ala ya kammala hujja a kanku, wato ta yadda ya tabbatar da dubban hujjoji domin goyon bayan da awata, ya ba ku damar da ku yi kyakkyawan nazari game da fahimta da cewa wannan mutum da yake kiran ku zuwa ga wannan jama'a da kuma irin hujjojin da ya gabatar. Haka zalika kuma ba za ku iya ƙazafa wani ƙarya game da rayuwata ba, ko kuma yaudara a rayuwata ta farko, domin wai ku iya cewa wannan ma tana iya yiwuwa ƙarya ce tun da dama can ya riga ya saba da ƙarya. Wane ne daga cikin ku wanda zai iya kushe rayuwata ta farko? Domin haka wannan falala ce daga gurin Ubangiji cewa tun farko ya tabbatar da ni akan takawa da nagarta. Ga waɗanda suka kyakkyawan tunani, wannan ma hujja ce. Yayin da yake mana nasiha, Masihul Maud alaihi salam ya ce, ku sani cewa idan gaskiya ta bayyana tasirinta, to takan zama haske ne wacce take ratsa duhu, sannan sai ta zama tafarki na shiriya wanda mutane za su yi riƙo da ita. Kuma ga wanda ya riƙo ga wannan haske, sai ka ga ya samu kariya da kubuta daga dukkan wahala da sarƙaƙiya. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon fahimtar wannan gaskiya, mu kuma iya tabbata akan gaskiya a kodayaushe, mu kuma riƙo da matuƙar gaskiya da aiki da ita. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.